Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a assalamu alaikum. Za mu tattauna ne akan wani maudu'i mai suna hana wani hana kai. To, akwai wani kamfani ko in ce masana'anta wanda akwai zakakuran ma'aikata wanda suke yin ƙoƙari wajen ganin wannan kamfanin ya ci gaba. Saboda haka rana ɗaya sai mai wannan kamfanin ya kawo wani yaro matashi ya ce shi ne zai zama jagoran wannan kamfanin. Ganin haka sai wasu daga cikin manyan ma'aikatan wannan kamfanin kuma ƙwararru suke ganin ya za a yi a ce duk irin gudunmawar da suka ba kamfani wajen gina shi rana ɗaya kawai a kawo wani a ce shi zai zama jagoransu, bai da gogewa da sanin ya za a yi aiki, bai da experience. Shikenan sai kowannen sai sha alwashin cewar idan aka kira taro na ma'aikata gaba ɗaya za su ƙirƙiri hanyar da za su bi su wulaƙanta shi ko su nuna masa shi bai kai ba, ko ma su yi hanyar da za a kore shi a cikin kwana 30, ko a ranar ma su ja masa abin da shi mai kamfanin zai kore shi. To, da aka kira taro kowa ya zo ya zauna gaba ɗayansu, duka manyan ma'aikatan suka zauna a ofis ɗin da ake yin taro. Shi kuma sabon shugaban kamfani ya shigo ya zo ya zauna a wajen. Bayan kowa ya zauna akwai fayil da aka ajiye a gaban kowa, sai ce kowa ya ɗauki fayil ɗinsa da yake gabansa ya ɗaga shi. Da kowa ya ɗaga fayil ɗin da yake gabansa sai ya ga balambalanci a ƙasan fayil ɗin da allura a gefen balambalan ɗin. Sai ya ce to kowa ya ɗauki balambalan ɗinsa ya hura. Da kowa ya ɗauki balambalan ɗinsa ya hura suna dariya suna cewa to wannan fa ya zo da wasan yara. Suna ma dariya suna kallon sa a matsayin shashasha. Saboda haka suka ɗauki balambalan suka hura kowa ya riƙe tashi a hannu. Sai ya gaya musu cewa to kowa ya ɗauki tsinken nan, kowa ya riƙe tsinkensa a hannu. Sai ya ce musu to ya ba su minti 10. Duk wanda balambalan ɗinsa ta yi minti 10 ba ta fashe ba, zai ninka masa albashinsa har na tsawon wata 2 kuma zai ma gwaggwaɓar kyauta. Yana gama faɗar wannan magana kawai suka hau faffasa balambalan ɗin, kowa ya hau faffasa balambalan. Sai da suka fashe balambalan ɗin kowa ba wanda ta yi ragowa. Minti 10 na cika sai ce musu lokaci ya yi. Ya ce akwai wanda balambalan ɗinsa ba ta fashe ba? Aka ce babu. Ya ce to kun gani? Ya ce to bari in gaya muku wani abu ɗaya. Da kowa ya riƙe balambalan ɗinsa bai fasa ta kowa ba, to da kowa ya samu ninkin albashi na wata 2 da gwaggwaɓar kyauta. To amma me sakamakon kowa kansa yake so ba ci gaban ɗan uwansa ba, sai zamanto cewa kowa ya fasa balambalan ɗin kowa. Kun ga an yi wani abu kenan, hana wani hana kai. Kai ka hana ka samu, ka hana ɗan uwanka ya samu. To in muka duba kuma ta fannin addininmu, akwai hadisi na manzon sallallahu alaihi wasallam da yake cewa imanin ɗayanku baya cika har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Da kun ga anan da ɗaya ya so wa ɗan uwansa ya samu wannan kuɗin, shi ma ɗaya ɗan uwansa zai so wa ɗan uwansa ya samu wannan kuɗin da wannan kyautar. Da kowa bai fasa balambalan ɗinsa ba, da kowa ya samu. A nan nake so in gaya mana cewar mu kasance masu ƙaunar juna, mu kasance masu fatan alkhairi ga 'yan uwanmu. Allah ya sa mu dace. Na gode, sai kuma mun haɗa a lokaci na gaba. Na gode.